in ma ya zama kana jin tsoron sharri shi tun farko ka yi wannan addu'a da muka faɗa kafin ka fara aikin ka tun farko ya zama ka ɗaure aikin naka da ikhlas tun farko kuma sannan ka yi ta addu'a ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik Allah shine muqallibal qulub yau din nan mutum yana mu'mini zai zama kafiri na jama'a yana kafiri zai zama mu'mini na jama'a wajen Allah ko bai sauki suka ta mu baki da hannun Allah suke da addu'a to in kullum kana addu'a tunda annabi kansa bai gagari wa addu'a bai kuma miki wata addu'a kullum Allah ya kiyamu kalima kullu tabbit kalbi ala ta'ati to mutum sai ya yi wannan saboda Allah ya tabbata Allah ya tabbata saboda haka wannan da aka dace su ne arriya wa sum'a sum'a ita ce bala wanda ya faɗa cewa kamar misali mutum ya ɓoye ya yi aiki haka ne yau malamai suka fasara mutum ya ɓoye aikin da ba a bayyane shi ba ko da aiki ne ko magana ce ne karatun alƙur'ani ne ambatan Allah ne salatin annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko sallar da kamar yadda ya faɗa sai mutum ya je yayi ba wanda ya san yayi amma sai ya waye gari a ga wata alama ila ba ga wata alama ba kawai sai ya taballi kai hajiya na raye da ni abin da yake in baka dage ba ai da matsala karshen zamanin nan kullum mutuwa ake ai sai kana dage ba to da ma yayin da yana da ba wannan magana ta ke mutane wani su ake ta rushe aiki ko kuma karatu alƙur'ani yana karatu alƙur'ani sa yadda yake yi in ya turo mutane ga su nan kusa sai ya gyara karatu kuma ya gyara ya ƙara gyara shi ya zaki don su ci su ci yayya da yana suke hadari yan uwa musabaka mun gane akwai malamin da ya rubuta tsari a kan hadarin musabaka ta alƙur'ani da yake wanda biyu ya zo ya karanta alƙur'ani nan ɗalibin musabaka da Allah ya karanta a abu ne tsakani da ana zuwa da a yi da iga sa ce kawai ne shi ka zai tsananta wa kansa makogwaron shi ya wasa shi don me in ya goyi ba ka yi karatu a dama ai ba asali dama sauƙin abin da ya kamata a rika ba wa musabaka hukunci da sauran karatu da ake da me in ka ɗauke su wata sunna ce in ba ka ba sai ya zama ma bida muke a makaice kawai biki ne ni ko sauka karatu da tuni ka gaya musa in ce biki ne ba addini ba ne biki ne sai an ce sun sauka mu zo mu biki ne ba shi kenan ba addini ba ne ita ce addini da ka samu shi akwai wani malami fa yanzu zai sauka da yaro sai ce ko wani ɗalibi sai ya kawo kuɗi a tsada ma wannan daidai ruwa ne da kurshi to sai ya dangana da ƙarfin iyayen yara ko makarantar biyu makarantar da sauransu da irin yadda suke kawata abu ai wannan ƙyalƙyalan da ake shi ne shi ne Kamu abun bai kaka amma ce sai amma da kuɗi kowa ya musu kanani akwai mai yaro guda hudu ce a taimaka ya biya kuɗin guda biyu yace shi wallahi in ba biya gaba ɗaya ba sai dai a basa to ai yanzu ne fashe kai biki ne ba to za mu yi biki kuma ya ba za a ba kuɗi a more wallahi abin da bari ke yanzu inda ma za mu yi dan Allah wannan abubuwa wai shin saukan nan bata sauko ba sai an yi bikin ne mutum nawa ya sauka ko ya haddace alƙur'ani ba wanda ba sai haddace sai ta kama to ba ce musu za a yi wancan ka gargajiyar gargawa ce sai mutum ya sauka a mai yanka wasu suna sauta wani mutum ma zai haukace suke cewa a wani ai mu da an samu abu da yawa dan da yawa sun hada alƙur'ani ko kaza ba aka ba alƙur'ani da shi ne a yi wannan abin da can kun su ne da kuma malam sai ka manyan malamai su suke assasa wannan bikin sauka. Wani da gaske Manyan malamai. gaskiya ne ne nan malam ya kan aka zo in an yi shi a ɗauke shi biki da sauki amma ka ce addini ne mai zama kasai na yau biki ne kawai yadda ake bikin aure an yi aure shi auren mu'amala ce da a'aita ta addini ce to amma bukukuwan auren addini ne to shi ke nan wannan karatun da ya a makaranta addini
ya karanta alƙur'ani ya yi ibada in ya yi dan Allah zai samu ladansa duk sun da karanta zai samu ladan alƙur'ani kamar yadda ake yi amma tara mutane a yi bikin sauka biki ba a yi yawan bikin sauka shi ke nan a hutawa rai amma a ce ai wannan kamar wani addini ne kuma a ƙila a rufe bashi darajoji to nan ne na Alan, a wata zasa mutum da yi zakka shi bai iya ba. Shi ba ta zasa ba, kamar tsoho haka ya ɗan haka, tsoho da kansa ne yana da. Sai ya ruɗe yawa ya ɗan ruɗe, sai ka umarce shi kawai kai ba malami ba ne, amma kuma ka ya irin yadda da kai, in ka faɗi magana yana ya so zai yi. Sai kawai ka umarce shi kawai ya lissafa kuɗinsa a kuɗin zakka. kudin sun kai zakar Sun kai, a to gasa ta yi. a taimaka mashi ita zakka ba wai mutum ake wai ta dukiya ne inda dukiyar musulmi ce matuƙar yana cikin hukuncin musulmai ko da baya aikin musulunci to ana wani kishi zakka wani ya inda a'a ko shi bai ma sani ko bai da amma a hukuncin mu wajen mu shi musulmi ne kamar mahaukaci babu shi da ya ce ba shi kafiri ne amma mu wajen musulmi ne ila baya sallah ila baya wata Allah baya kuma ila ma kira da zabi amma mu wajen musulmi ne ma'ana in muna da mahaukaci dan family ko musulmai hukuncin shi musulmi a wajen to ina dukiya da ya mallaka sai za a dinka da shi yaro karami ko yau aka yi shi ya samu dukiyar da za a yi mata zakka lokacin kuma zakkan nan yayi za a yi ta mata zakka kaga lokacin ba kai magana cewa ai wani musulmi ne yana sallah kaza amma hukuncin musulmi ne an gani to balla ko tsohon rudewa yayi kaga wannan shi ya san musulmi ne cikin musulunci yake dan haka a ce masa yayi zakka wajibi ne ba wai kamar a ce ba a kyauta ba wajibi ne ba a sai zakka ko a cire zakka idan mutum yake yin zakka annabi sallallahu alaihi wasallam duk da mai tausayi mai rahama abin da yake yi in ya tura a karɓo zakka wajen mutum sahalinsa ne ba in ya tura a karɓo zakka in ya nuna ruwa ba zai bada zakka ba za ka ci a yi ko lissafa zakka ko kwato sannan kuma a raba duke shi a ɓaci bari kuma ya ƙi yin yaki bari kuwa a raba dukiyar biyu a kwace rabi a ban mashi rabi wannan hukunci ne na yaƙi ba da zakka matuƙar ƙin bayarwa sai ake turawa ya je ka ya kawo a'a ai abinda Allah ta'ala ce wa tu haka wuya ma usali ko ba da haƙƙin ranar gini idan zai yi yiwuwa da ne kamata a bayar gona in ba zai yiwu ba saboda wasu dalilai sai a kawo gida a bayar amma ka aiki gini na'am in kuma in shi kamar a kan wannan dai babban mutum wannan wanda ya ce kansa to idan kuma ka fitar shi kai ka umarce shi ya fitar kawai kama ka fara umarni ka fitar to kuma kai din da ka fitar wajen ka so tunda shi yake da alhakin ya ba wani da wani to amma kai bai ba ka wani kai bai bisa ba to za ka iya ka ba wasu kuma kai ma ka ba wa kanka a'a ya danganta da matsayinka amma in so samu ya mata ba domin sai ya zama kamar dan kanka kai ba da Allah dan kanka ka shirya zakka a duke shi dan ka samu ba da Allah ba amma in mun dauki cewa cikin masu wadanda ake ba zakka akwai al'adun na Allah wanda suka yi aiki akan dukiyar zakka dan kuma ana ita mutum sai ya shiga matuƙar asali yayi dan Allah ba da wannan ba ana ita zai shiga illa iyaka dai a samu waliyan wannan mai dukiyar a yi musu bayani cewa na cire zakkar dukiyar wani a cikin kaza na cire kaza kuma ga ka ba don su sani su ce wannan shi ne na'am inda ya ja sallar juma'a amma ba hudu ba ba sallah hudu ba a sallar juma'a shar'i ce yadda ka san alwala a sallah ko tsarki a alwala idan ba a yi hudu ba ka sallar juma'a ba a yi sallar juma'a ba a kuma ba a zo ba a zo ba ka ba a yi sallah hudu ba ba a yi sallah wasa kawai ya shaki ba ni mai bane shaki amma har yanzu yana nuna tuta shi akan ya ja shaki ne a
shi yake yin yaro yaro shi a da wani ai ba san da juma'a ba shi ga daga aka ai duk wanda ya wani san da juma'a ba juma'a yi ba shi ga daga shi kawai da limamin da mamun duka shi ga daga ko ma bisa ana ai wani ba yi wa inda su an ta shi ne ba lura ce wannan tabi saboda wa hana sallah wannan kuskure kuke yi gwamnati ba ta hana sallah wannan kuskure kuma in ka faɗa an faɗa mun zo da balance gwamnati ba ta hana sallah wannan sallah sallar juma'a sallar juma'a sai a masallacin juma'a to an kulli ma ban mali sun kulle masallacin abinda gwamnati ta yi zama ta yi da ba a duk inda aka yi mutane mafi yawa ba zan ce maka 100% ba amma misali mu ɗauki nan Kano duk sanda gwamnati ya sa wata doka a nan Kano da da addini ba kuma ne kare shi nake a siyasa da kare da kan shi duk zaman da za a yi kafin a sa doka addini malamai ake a ce musu ga abin da ya taso ga likitoci masana hakan lafiya sun ce kaza sun ce kaza sun ce kaza me ya halli a wajen kuma malamai na addini da haka magana ce ta cunkoso ba magana ce ta sallah daga ya yi ƙarar da kasuwa ko a shi kenan kaga ba wai kawai sallah aka hana a cunkoso aka yi magana kuma kowa san wannan cunkoso su kuma likitoci suka ce cunkoso kaza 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 a duba kaza wannan ilimin su ne masu ba da dukkan da sallah su kenan aka yi muwafaka aka ce to ayi kaza ayi kaza ayi sannan kuma sai amma kawai a raka za a ce gwamnati ta hana ka za a yi shiru ba a mutane su ai ba wani gwamnati da ya isa kawai haka ya bai kirje ci a yin sanar da isa bai isa ba in an yi wasu kurakurai ba ma cewa ba a yi ba daga yadda aka ɗauki matakan ana iya cewa an yi kurakurai amma dai ba kai tsaye a basu hukuncin hana sanar da farko kenan sannan abu na biyu in ma ku ba kan magana gwamnati ta hana sallar juma'a misali kuma sai mafi rinjaye ko kuma duk garin suka hannu duk limaman Kano sun hannu ko ba haka ba yanzu ya zama mulki da ya aike sake ko sai kuma aka samu wasu tsirari su kuma san koma bayan gari suna sallar juma'a mulki ya kan guda dauke to annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a hadisi ingantacce cewa idan al'amarin ku yana da wuri guda wani ya zo ya dara shi gida biyu kashe wannan da ya dara shi bari ta waye da shugabanci idan aka sa doka kuma duk malamai da masu hankali suka yi da suka bi wannan doka sai aka samu su shakiye suka ware suka ce mu ba za mu ba kuma suka ja mutane suka dora su akan ba za a bin ba hukunta suka sai ba nasiha ba saboda yanzu mulki ya zama mulki saboda haka wannan sallar juma'a da kai ke ci raina shugabanci ne saboda demokradiyya ake wallahi idan muna karanta tarihin musulunci wanda shi da ta kauna mu ɗauki zamunna na shugabannin musulunci da suka wuce wanda wasu da cikin sahabbai ne wasu tabi'ai ne wasu tabi'i ne a zamanin Bani Umayya da wani Ibn Abbas na farko da biyu shigantaka ɗaya bisa ɗarin wanda ba a yi yanzu ka ɗauki misali ƙwaya ɗaya Hajjaju bin Yusuf shugaba ne ba ma khalifa ba gwamnati amma a lokacin sa ya zo a tarihi Hajjaju hajjiya mai sha yi ga dama kuma ya nemi sallah kuma har sahabbai su bi sallah kuma da giya in ya ga dama har ya ƙara sallah da makara raka a biyu asuba ya hudu ko lokacin da ya hudu ya juyo ya ce azinukum wani cikin sahabbai ko Abdullahi Umar ko an tsammani ce ba ma zan nabi ziyada sai da ma ya ka ƙara cikin ƙarin mutum wannan bai hana ya kama mutum ya kashe tabi'ai ya kashe sahabbai ma ya kashe wasu ko bai sa mai tawaye an daina ɗinsa ba zai so ya sallah abi zai hudu ba juma'a a zauna a saurara ya sallah juma'a abi ya yi idi abi kuma ya shirya rundunar yaƙi a yaƙi karɓe kuma a bisha a yaƙi duk wannan bai sa a yi tawaye ba da ɗaya cikin wannan da shugabannin ka yanzu
sai me to ɗiba kuɗi a kai wannan sannan kuma na biyu shi wancan lokacin kuɗin hannunka suke ba hannun shi ba akwai wanda yake jin daɗi a shugabanni kamar wanda shugabanni ai babu shi zan ce da muna kan tarihin musulunci za ga khalifa na musulmi duk daɗin duniya ba da ba ci ba wanda ƴaƴansa ba sa ci ba wanda matansa ba sa ci abin da ya dama zai da dukiya bai ba ta su ci sai abin da ya dama yi ko ba wanda ya sai magana yanzu ƙa'ida ake ana lissafi shugaba da albashi kaza kaza kwangila yana da percentage in ya dama ya dan hada da zata shi da sauransu wancan lokacin kuma baitul malin hannunsa take sai ne ita ba ko wanda ya sai magana zai kuma yi ba kowa ba a takarda za a rubuta a yarjejeniya ba majalisa gare shi ba sai ya ƙi a wata shi ne mai cikakken iko ba da majalisa yanzu ba akwai majalisa wani abun ma shugaban bai sai ba sai ta yadda wancan lokacin ba majalisa sai dai shawara wanda ke ba shawara in yi gida mai ɗauka ya gida mai ki ɗauka saboda ka bai ba da hannunsa take mabuɗi a wajen shi duk abin da ya gida ba zai ya ga dama ya kwashi kuɗin ya ba wanda yake so ko ya abin da yake so ba kuma ya zalunci wanda yanzu ba ka yi ba kuma ya kare shugabanci ba ne amma ina so ne mu mu'amalanci shugabanni da abin da zai shi ya yi ba yadda muke yi kar mu ta kallon shugabanni ba su kowa lalace ba to wai ma in haka ne mu kuma gyararru ne kamata ku yi walla alaikum mu duba mu'amalar mu a tsakanin mana yanzu in kana ganin cewa shugabanni ba su da amana dauki amana kai ka ba wani da kusa da kai ka sha mamaki ko kuma kai a baka dan yanzu tsakanin ku da Allah cikin wane ne za a zo can a kira shi wani sai ya kira ka gefe ya baka miliyan ɗaya ya ci na ci karatu ake bayan Allah ga miliyan ɗaya ka je ka rage musu ka dawo ɗari da zama mai $100 ga ta je da ba musu miliyan ɗaya ka dawo amma sai ka ji da kai sai amma kai da Allah ba za ta bai kowa ba tsakanin da Allah wallahi ba za ta bai kowa ba da baka da amana wallahi ba za ta bai kowa ba ka je dai kawai tsakanin da Allah ka ga musu miliyan ɗaya ka rage kuɗi kai ka zo ga $100 ka ka ba su ka dawo tsakanin ku da girman Allah wanda zai ba da su ne in ko za a samu ba in ko za a samu wai mutumin da a kasuwanci ba sai su cika ba wannan da yake ganin ba za su maka ba ba wani noma kai ba aiki ba dukiyar ka ce mai daɗi ka wahala ka ne ba sayayya ka zo ya karu amma sai su cika ai mana karatu bai wata zato wanda ya tsaya cikin jama'a musamman saboda haka abubuwan ne ba ma adalci a cikin su muna wanke kanmu kullum kuma shi yasa ba sa gyara kullum mu wanke kanmu ke mutsa da kudi da kudi ba mu da matsala shi wani ko ba su matsala wanda ka dauki wani abu mun fi su illa kai talaka ne ka su da dan uwanka shi kuma da ba dan uwanka talaka ba dan ya fice ba inda ya fita kai shi kai ko irin ka ne ko kake fita shi ko ba yana kasa da kai ka dora mashi da kokon ko ba haka ba ka sa shi ne barin ka tuce shi ko yaron ka kasuwa saboda haka shugabanci gaskiya ba wasa bane kamar abinda muke so wanda challenge din shugabanni tawaye musanci ba san tawaye kana musulmi yanzu kila ma ba jahili ba sai ka ji an ce za a zo a yi zanga zanga sai ka ce ai ba haka wallahi ai musu idan ka samu mutane zanga zanga yan tawaye marasa addini ke zanga zanga yan tawaye yan ta'adda su ke zanga zanga ya ba su wani kamar ƙarfin kuma da aiki ya shi bayan tawaye ba ba ko ma ne aka yi maka wata fata tawaye ina amfani shugabanci ba a zanga-zanga a musulunci ba san yanzu ma zanga-zanga ba a harkar rayuwa ba tana haifar da masifa ce bai duk inda aka yi ba aka yi sai an shiga da sharri ko da manufar da can kamar mai kyau ce duk da ko mai kyau ce musulunci ba ka ke da zanga-zanga ba aka yi sai da zanga-zanga ya ce ba sani ya za a samu zanga-zanga sai ne ta cuce ka kai talaka amma in ka shekar zanga-zanga shi shugaban kasa ko gwamnati zai sare kai ne daga zanga-zanga ba kai saka ke gidan gwamnatin ba
kai wani abu dan ko kun kai ku dubu nawa za a ƙara da ku inda za ku da su yanzu ga ma abin da ke faruwa ga wata ƙasa can juyin mulki aka yi duk ƙasashen duniya sun gari da demokradiyya sun ɗora su gini amma da ya juyin mulki ya zo ana ta zanga-zanga sai dai har 30 yau gobe 40 kuma suna ci sai su ce ai Allah wani amma da suke bukata da za su ce kai kudin da zanga-zanga saboda haka wannan ba daidai bane musulunci bai da zanga-zanga bai dan ce tawaye akwai shugabanni ake sawa gaba wato duk abin da suke ma duk abin da suke ba da bayan da ko ana ganin kin Allah suke ko an ga kin ba Allah daidai suke ai ba inda ne da sahabbai da su sun ga mulki irin wannan uwa uba ne a ce baka an kashe sahabi to su hadda tuni sun kashe sahabbai awai da da akaram kallo kamar yadda ake cewa sai shugabanni sun gyaru sani al'umma su gyaru ko sai al'umma sun gyaru ba ko sai al'umma sun gyaru sai shugabanni sun gyaru dan inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ba al'umma ke fara gyaruwa ba abin ba shugabanni ke fara gyaruwa ba al'umma ke fara gyaruwa sai Allah ya dauke shugaba azzalimi in azzalimi sai ka musu ai sun ce saboda shi shugaba yana da karfin iko shine zai murza al'umma a'a yana cike ganin baya yin gyara al'umma shugaba bai san gyara al'umma ba bai isa ba shi ne bai isa gyara al'umma ba al'umma ce in ta gyaru sai Allah ba shugaba da kwarai ai a gane akwai mutu tsakanin annabta da shugabanci annabi ne ake iya kawo annabi ga mutanen banza don ya gyara su shi annabi amma ba a kawo shugaba na kwarai ga mutanen banza ko sai dai shi ya lalace ko su shi kadai bai isa ba yadda za a yi gyara su mun gane wannan inda za a layi biyu ma da kawai a tayi biyu ma da anfusi haka suna tafi da sun gyaru sai a gyara musu al-Hasan Basri ya rayu zamanin Hajjaj kuma yana kyamar aikin da Hajjaj ke kuma ya rika samun sa yana masa nasiha yana yi masa wa'azi akan wannan amma an zo an same shi da kawo ƙarar ga abin da Hajjaj kaza ta yi ku je ku gyara ya ce domin Allah na da fiye da Hajjaj guda nawa a cike idan wannan Hajjaj shi ne bai muku ba kuna nan kun lalace kun gyara halu sai ɗauko wanda ya Hajjaj zalunci gura wasu to mu gyara halu in kun ga haka ake mana to mu gyara halu ba kullum haka muke fata saboda kullum ba ma gode ba kullum ba ma neman gyara kuma kamar wani wannan da ke faɗa ne mutane suna ganin cewa ta san laifin shugabanni ko su yau su masu ne laifi irin laifi babba wanda shi kadai ya sa a yi gwamnati duniya shi amma ba zai amma ba da randa ba amma sai ka ci ni akwai lokacin da a wani ba nake gaya mutane ke cewa ni da za a ɗauki shawara ta kamata ya kowa ya rika ɗaukar cewa duk bala'in ƙasar nan ma shi ne sauki wallahi da sai a zauna lafiya sai a gyaru kawai ni in rika jin cewa ai na san sabon Allah da nake a wuri ni na sani in kasuwa nake ni na sani ce Allah wannan abin da ka karance kasar nan wallahi duk bala'in da jin shi Allah na maka alƙawarin ka dinka da Allah ka yi in jaka ni bala'in ne zan yi shi kawai kai kan kowa wallahi da mun gyara da mun gyara kowa ya ji duk bala'in kasar da shi ne shi saboda sako iri kaza ne in kuma akwai wanda yake a nan wurin babu sako ba ɗaya da yake wanda Allah zai yi azabta da al'umma ya daga hannu ce ni gari kowannen mu nan wallahi billahi la ilaha illa huwa yana yin saban da wannan saban nashi ba ɗaya in ma ba ɗaya gare shi ya yin ta Allah ya kifa duniyar shi da saban sa ba ɗaya dukkan mu nan kowanne ina ko wanda yake ganin shi kake ne babu ya ce ni gari wallahi ba na saban da Allah zai rika da wallahi kowa yana yawa dangi da mutum zai faɗa haka shi ne babban sabon ya wanke kansa a yau kuma kusa shi ne kawai amma ka ce ai shugabannin namu ne kaza kuma to wai kai kanka ba shugaba ne yanzu nan in ba kamar samarin da ke kusa da mu yan fara shagon nan ba
ai kowa ne shugaba ne dole bai da shi shugaba ne sai ka tambayi kanka gidanka ya kake da iyali kuma shi kenan kai kana zalunci gidanka sai kuma da saman kai ki zalunta ka nan wani alhaji bashir ta yadda ake yawo can gidan shi haka yake tsakani da Allah wani bayan ya zo nan wurin sai ya kashe 500 ko sama da haka ko amma gidan shi ba yamma ala shi shi da launi Kajiriya abuza. Fassara a wajen wanda suka fassara tafsiri kana fahimta da kake karanta ya fi ma'ana ya fi daɗi kuma wajen ka yawa shi ne amma ka iya karatunsa shi kaɗai haka daidai Allah ya samu dace Allah ya gyara halaye